manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi babu wani musulmi da zai shiga damuwa ya karanta wannan addu'ar Allah bai fidda shi cikin damuwa ba. ɗan uwana mu zo mu gwada muna, idan ka samu lokaci koda da rana ne ka karanta ta sau 2200, idan kuma so samu ne ka bari sai da daddare ko karfe 3 ko karfe 2 kai koda 12 ne, ka samu kayanka masu kyau ka sanya, ka samu sutura mai kyau saboda zaka gana da ubangijinka. Ka zo ka samu kai nafila raka'a 2, fatiha qul huwallahu, fatiha qul huwallahu. Idan kai raka'a 2 sai ka sallame, bayan ka sallame sai ka maida goshinka ƙasa kamar kana sujada. Bayan ka maida goshinka ƙasa sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin sau 41. Kada ka dago sai ka hidi bukatunka, kudinka ne aka rike, wallahi ba za ka dago ba sai an samu bukatunka, in ji manzon Allah.